Menene engulfing candlestick? Bearish engulfing candlestick, akwai bullish engulfing candlestick. Wannan bidiyon zan mana bayani akan kowanne daga cikinsu. Wannan shine bullish engulfing. Shi me ake nufi da engulfing? Abin da ake nufi da engulfing shine haɗuwar candlestick guda biyu sai dai na gaba ya mamaye na baya. Ana samun engulfing ne kawai idan candlestick guda biyu sun haɗu, wanda zai kasance na baya ƙarami na gaba babba. Kamar yadda za mu gani a wannan hoton, za mu ga candle ɗin baya bearish candle ne gashi nan, za mu gan shi ƙarami. Na gaba kuma za mu ga bullish candle ne gashi nan ƙatoto kamar marbuzu, za mu iya kiran shi ma da marbuzun. So me ya faru? Wannan bearish candle ɗin ya buɗe a daidai nan kamar yadda muka gani ya rufe a nan, shi kuma wannan ya buɗe a daidai nan wajen ya rufe a daidai nan wajen, shine engulfing. Duk inda aka samu bullish engulfing alama ce da ke cewa sabbin buyers sun shigo cikin kasuwan nan. Idan muka kalla za mu ga wannan red candlestick ɗin bearish alamu ne da suke nuna cewa a wannan time frame ɗin fa sellers sun fi ƙarfi a kasuwar. So kawai next candle zai buɗe, ya buɗe tare da buyers a ciki. Sababbin buyers sun shigo sun yi pushing na wannan candle ɗin, ya zama very strength, ya zama mai ƙarfi, wanda hakan yake sa trader ya gane cewa kasuwan sama za ta yi. Duk sanda ka ga bullish engulfing muna expecting yanzu mu samu wani candlestick ya buɗe a daidai nan wajen, haka mu samu wani a daidai nan wajen. Bi ma'ana dai muna sa rai cewa kasuwan za ta tafi mana uptrend. Duk sanda ka ga bullish engulfing ka sa ma ranka cewa kasuwa ana sa rai technically sama za ta yi. Bari mu ga bearish candle. Kamar yadda muke gani wannan bearish engulfing ne, za mu ga shi kuma yana kamawa ne, akwai bullish candle na farko yana kasancewa bullish, sannan candle na biyu yana kasancewa bearish. Shi daman ma'anar engulfing tana nufin mamaya, wani abu ya mamaye. A wannan candle ɗin buyers ne a cikin kasuwar sosai, suna jan ragamar kasuwa a daidai wannan time frame ɗin, sai dai sellers sun shigo kasuwar da ƙarfinsu a daidai nan wajen, inda bayan price ya buɗe a daidai nan wajen, nan ne open price ɗinmu, sai yayi pushing na kasuwan ƙasa ta rufe a daidai nan wajen, hakan yana nufin cewa masu siyarwa suna da ƙarfi a cikin wannan kasuwan, sababbin masu siyarwa sun shigo cikin kasuwan da ƙarfinsu. Duk sanda muka ga bearish engulfing muna expecting mu samu next candle ɗinmu ya kasance haka, sannan mu samu wani ya kasance haka. Wato dai alama ce da take nuna mana cewa kasuwar ƙasa za ta yi. Wannan shine bearish engulfing, shi opposite ne na bullish engulfing. Za mu ga a nan wajen da price ya taho ƙasa ne ai, da ya taho ƙasa sai aka samu bullish engulfing. Za mu ga candlestick da ya kasance na farko bearish ne, kamar yadda muka gani a baya. Gashi nan za mu ga cewa bullish candlestick da yake a gaban wannan bearish candlestick ɗin ya fi girman wannan bearish candlestick ɗin, za mu ga ya fi girman shi. So me hakan yake nunawa? Hakan yana nuna cewa sabbin buyers sun shigo wannan market ɗin, shi sa muka samu kasuwan ta yi mana uptrend, ta tafi mana sama. Nan kuma za mu ga cewa bearish engulfing ne, candle ɗin farko ya kasance bullish, sannan kuma na biyu ya kasance bearish. Daman
Ka'idar engulfing na faɗa mana cewa tana zuwa candle guda biyu ne. Na farko shi bearish engulfing na farko candle ɗin zai zo mana bullish, na biyu sai ya zama bearish. Kamar misali mu ce me yake faruwa, shi wannan bullish candlestick ɗin ya kasance cewa buyers su suke jan ragamar kasuwar, next kawai sai a ga ƙaton bearish candlestick, ma'ana sababbin sellers sun shigo kasuwar, shi yasa suka yi pushing na market ɗin ta yo ƙasa. Ina fata mun fahimci wannan da kyau da kyau. Mu haɗu a bidiyo na gaba inda za mu ji wani candlestick ɗin kuma. Thank you.